Dare na 16. A dare na 16, Shahrazad ta ce, Ya mai martaba, labari ya iso gare ni cewa matsiyaci na uku ya ci gaba da labarta hikayarsa ga shugabar 'yan mata, Khalifa Harun Rashid da Ja'farul Barmaki da Masruru da sauran jama'ar da ke gun duk suna sauraro. Saurayin ya ci gaba da cewa, ganin haka ya sa na razana sosai, a zuciyata na ce, idan waɗannan mutanen suka taho suka tarar da ɗansu a mace, babu shakka ni ne abin zargi, kuma babu makawa kashe ni za su yi. Ba tare da wata ba, take sai na nufi wata bishiya mai tsawo, na ɗale kanta na ɓuya a sama. Jim kaɗan sai ga kwale-kwalen ya isa dab da bakin kogin. Bayi da hadimai suka ɓullo daga ciki. A tare da su akwai dattijon tsohon nan da ya taho kwanaki 40 da suka gabata. Ba tare da ɓata lokaci ba, kai tsaye suka nufi wannan rami. Suka tone, suka yaye ƙasar baki ɗaya, suka shige daga ciki. Suka tarar da saurayin a kwance kan gado, wuƙa na lalume a cikinsa. Baki ɗayansu suka ruɗe da ihu, suna kuka tare da dukar fuskokinsu. Shi kuwa dattijon mahaifin yaron ya faɗi ƙasa ya suma zuwa wani lokaci mai tsawo. Hadiman da ke tare da shi suka zaci ko mutuwa ya yi. Bayan haka, sai suka lullube gawar yaron, suka ɗauke shi zuwa cikin kwale-kwale. Jim kaɗan, mahaifin yaron ya farfaɗo, ya tashi ya bi su a baya. Da shigarsa kwale-kwalen ya yi ido biyu da gawar ɗansa, ya yi ido biyu da gawar ɗan nasa. Ya yi ido biyu da gawar ɗansa kwance ciki. Take zube ƙasa ya riƙa birgima yana tugar gemunsa saboda tsananin alhini da baƙin cikin rasa ɗansa tilo da ya yi. Sannan bayan nan ya tashi ya zauna yana tunani game da mutuwar ɗansa. Sai ya sake zubewa ƙasa ya riƙa birgima yana ƙwalla ihu. Baƙin ciki ya tsananta a tare da shi, ya faɗi ya suma. Ranki ya daɗe, hakan duk na faruwa ne a lokacin da nake laɓe a saman bishiya, ina kallon duk abin da ke wakana a wannan wuri. Hakika zuciyata ta yi ƙuna matuka, na yi matukar baƙin ciki da nadama. Shi kuwa mahaifin yaron bai gushe ba kwance a sume har izuwa faɗuwar rana. Bayan ya farfaɗo daga doguwar sumar da ya yi, sai ya ci gaba da jimami yana raira baitoci kamar haka. Zuciyata ta farfashe saboda rabuwa da masoyi. Hawaye na kwarara daga ƙwayar idanuna. Ba mafi daɗin yanayi irin sa'in da kake raye. Cikin raha muke rayuwarmu tana gudana. Yau gashi an harbo kibiyar rabuwa ta raba mu. Wa zai iya jure raɗaɗin kibiyar rabuwa? Ta ya zan yi in gana da kai cikin gaggawa, don na fanshe ka da ruhina ya kai ɗana. Bayan ya gama rera baitocin, sai ya yi dogon numfashi, ya sheƙa. Ruhinsa ya fice daga jikinsa, ya mutu. Hadiman nasa suka rikide da ihu, suna faɗin, wayyo Ubangidanmu. Suka rika kuka suna ɗibar ƙasa suna yafawa a kawunansu don tsananin baƙin cikin mutuwar Ubangidansu. Jim kaɗan, bayan sun gama koke-koken, suka ɗauki gawarsa suka ajiye kusa da na ɗansa a cikin kwale-kwalen.
suka juya akalar kwale-kwalen suka yi tafiyarsu, suka ɓace daga ganina. Bayan tafiyarsu sai na sauko daga saman bishiyar na zauna ƙasa. Ina jimami da takaici game da abin da na aikata. Ranki ya daɗe. Haka na ci gaba da zama a wannan tsibiri har tsawon wata guda. Ruwan wannan kogi daga ɓangaren yamma ya shanye ya yi ƙasa. Na yi farin ciki sosai da hakan. Na sa a raina cewa zan tsira. Sai na tashi na tsunduma cikin ruwan kogin. Na ɓulla wani wuri da zai kai ni ga hanyar tsira. Da ɓullowata a gabana na ci karo da tudun ƙasa mai tarin yawa, wanda ƙafar raƙumi zai iya nutsewa ciki. Na yi ƙarfin hali na jure wahala. Na rushe shi. Kwatsam sai na ga bango. Kwatsam sai na hango wuta na haskawa daga can nesa. Cikin hanzari na yunƙura. Na nufi inda wutar ke haskawa. A zuciyata na ce, mai yiwuwa idan na isa ga wancan wurin in samu mafita daga halin kunci da nake ciki. Na yi tattaki na taho dab da wannan wuri. Ranki ya daɗe. Sai na tarar da wani makekin gida mai girman gaske. Ƙofarsa ƙirar dalma ce mai launin gwal. Da zarar rana ya haska ƙofar sai ta yi yalƙi. Wanda ke daga nesa zai zaci tamkar wuta ne ke ci. Sai na yi farin ciki sosai da ganin wannan gida. Na samu guri na zauna kusa da ƙofar. Ban jima da zama a wurin ba. Kwatsam sai ga wasu samari su 10 sanye da tufafi na alfarma sun gabato zuwa inda nake zaune a bakin ƙofar gidan. A tare da su akwai wani tsoho da shekarunsa suka ɗara sosai. Sai dai kuma abun mamaki shine waɗannan samari baki ɗayansu ido ɗaiɗai gare su. Dukkaninsu idanunsu na daga ɓarin dama a lalace yake. Na yi matuƙar mamakin kasancewarsu sun yi dace a yanayi iri ɗaya. Yayin da waɗannan mutane suka ganni sai suka yi sallama a gare ni tare da gaisuwa. Suka tambaye ni game da halin da nake ciki da labarina. Sai na labarta musu duk abubuwan da suka auku da ni da musibu daban-daban da na faɗa ciki. Suka yi mamaki sosai da jin labarin rayuwata. Sannan suka ɗauke ni suka shige da ni cikin gidan, cikin wannan katafaren gida. Yayin da na shiga cikin gidan sai na tarar da abubuwa daban-daban na ban mamaki a farfajiyar gidan. Na ga wasu manyan kujeru guda 10 masu koren launi. A tsakiyarsu akwai wani ƙaramin kujera mai irin launinsu. Shigarmu ke da wuya sai kowannensu ya zauna bisa kujerarsa. Tsohon da ke tare da su ya ɗauko min ƙaramin kujerar da ke tsakiya ya ajiye gabana. Ya ce da ni, ya kai ɗan samari, zauna kan wannan kujera, kuma kada ka kuskura ka yi tambaya game da lamarinmu. Kada ka kuskura ka yi tambaya game da lamarinmu da abin da idanunka za su gane maka. Kada ka yi bincike game da dalilin kasancewarmu masu ido ɗaiɗai. Sannan sai tsohon ya miƙe tsaye, ya je ya taho da abinci a cikin ƙwarya, ya miƙa wa kowanne daga cikinsu. Haka zalika ni ma ya miƙa min. Haka zalika ni ma ya miƙo min. Sannan bayan haka suka ci gaba da yi min tambayoyi game da mawuyacin hali da na shiga da abubuwa daban-daban da suka auku da ni. Ni kuwa na labarta musu kamar yadda suke son ji. Ba mu gushe ba a wannan wuri. Muna hira suna tambayata, ina amsa musu har izuwa tsakar dare.
Sai ɗaya daga cikin samarin ya dubi tsohon da ke tare da su ya ce da shi, ya kai tsoho, tashi ka gabatar mana da albashinmu, lokaci ya yi. Ba tare da ɓata lokaci ba, tsohon ya miƙe tsaye, ya shige wani ɗaki da ake ajiya ma'aji. Jim kaɗan sai gashi ya dawo yana mai ɗauke da faranti guda 10. Kowane faranti daga ciki rufe yake da murfi mai shuɗin launi. Sai ya gabatarwa da kowanne ɗaya daga cikinsu faranti guda. Bayan haka sai ya kunna fitilu guda 10 ya sanya su kusa da kowanne faranti. Jim kaɗan sai tsohon ya buɗe waɗannan farantai. Kwatsam sai na ga toka ce a ciki da garin gawayi da burbuɗin tukunyar ƙasa. Take sai waɗannan samari suka naɗe hannun rigansu, suka tsoma hannayensu cikin tokar, suka rika ɗiba suna shafawa a fuskokinsu, tare da marin fuskokin nasu suna ƙwalla ihu suna faɗin wasu kalamai da ba a fahimta. Haka suka ci gaba da yi har zuwa asubahi. Da gari ya waye suka wanke fuskokinsu suka sanya sabbin tufafi. Ranki ya daɗe, hankalina ya tashi sosai yayin da na ga sun aikata abubuwa daban-daban mara ma'ana. Na gigice sosai, zuciyata ta shagala da lamarinsu. Na mance da duk abubuwan da suka auku da ni a baya. Ban iya na haƙura na yi shiru ba, sai na tambaye su na ce, amma dai ku kam alhamdulillahi, gashi kamar akwai cikakken hankali a tare da ku, sai dai kuma babu wanda zai aikata irin abin da kuke aikatawa in ba mahaukaci ba. Don Allah ku faɗa mini dalilin kasancewarku masu ido ɗaiɗai, kuma me yasa kuke shafa toka da garin gawayi a fuskokinku? Ranki ya daɗe, da suka ji haka daga gare ni, baki ɗayansu sai suka fusata, suka dube ni suka ce, kai ɗan saurayi, kada ka bari samartakarka ta yaudare ka, yi tsit da bakinka, ka kau da kai daga waɗannan tambayoyi da kake yi, domin hakan zai fiye maka alkhairi. Bayan haka sai suka tashi tsaye, haka zalika ni ma na tashi tare da su. Tsohon ya gabato da abinci muka ci, haka muka ci gaba da kasancewa a wannan wuri zaune zuwa tsakar dare. Suka sake maimaita abin da suka aikata a daren da ya gabata. Haka na ci gaba da zama tare da su a cikin wannan hali har tsawon wata guda. Rannan sai na ce da su, ya ku waɗannan samari, idan ba ku bayyana mini sirrinku ba, zan yi tafiyata in ƙyale ku a nan. Sai suka ce min, ɓoye sirrinmu a gare ka shi ya fi maka alkhairi, domin idan muka sanar da kai sirrinmu za ka wayi gari kamar mu. Sai na ce musu, babu makawa, dole ku sanar da ni wannan sirri. Idan ko ba haka ba, ku ƙyale ni na yi tafiyata zuwa garinmu, in huta da ganin shiriritar da kuke yi a kullum. Ranki ya daɗe, ba su ce da ni uffan ba. Take sai suka kwantar da rago suka yanka, suka feɗe, sannan suka ce da ni, ungo riƙe wannan wukar da hannunka, shiga cikin fatar wannan rago da muka feɗe, za mu ɗinke fatar bayan ka shige. Idan ka yi kamar yadda muka umurce ka, akwai wani babban tsuntsu da ake kira arrih,
zai zo ya ɗauke ka ya fire da kai ya soke ka a wani wuri wanda a cikinsa akwai wani katafaren gida da baka taɓa ganin irinsa ba. Da zarar ya sauke ka a wannan wuri, ka yi maza ka shige gidan. Za ka tarar da duk abin da kake bukata. Za ka cimma duk wani buri na rayuwa. Ranki ya daɗe. Sai na yi farin ciki matuƙa da jin zancensu. Sannan suka aiwatar da duk abin da suka faɗa mini. Na karɓi wukar na shige cikin fatar ragon da suka feɗe. Suka ɗinke ta. Jim kaɗan sai ga wani tsuntsu mai girman gaske ya bayyana. Ba tare da ɓata lokaci ba, tsuntsun ya ɗauke ni ya fire da ni. Jim kaɗan ya ajiye ni kan wani babban dutse ya yi tafiyarsa. Ni ko sai na sa wuka na ɓarke fatar na fito daga ciki. Sannan nan tashi na tattaki har na shige wannan katafaren gida da suka yi mini kwatancinsa. Da shigata na tarar da wasu 'yan mata kyawawa su 40. Yayin da 'yan matan suka ganni a cikin gidan, baki ɗayansu suka miƙe suka ce da ni, muna marhaba da zuwarka. Ya kai ɗan samari. Suka min kyakkyawan tarba, suka ajiye ni a mazauni mai kyau, suka gabato da abinci muka ci. Jim kaɗan bayan mun kammala, 'yan matan suka ɗauko garaya suka kama rera wake-wake. Na zauna a wannan wuri muka yi ta ciye-ciye da shaye-shaye. Ranki ya dade. Sai na ji wani daɗi ya mamaye ni, ya kawar min da baƙin ciki, ya mantar da ni wahalar duniya baki ɗaya. Na ci gaba da zama a wannan gida tare da su zuwa kwanaki masu yawa. A ranar farko ta sabuwar shekara, 'yan matan suka dube ni cikin halin takaici suka ce da ni, ina ma a ce ba mu taɓa ganin ka ba, ina ma a ce ba ka taho nan ba, ina ma da labarin mu kaɗai ka ji ba tare da ka taho ba, da hakan zai fiye maka alkhairi. Take sai suka fashe da kuka. Lamarin ya sanya ni mamaki sosai. Sai na ce da su, me ke faruwa da ku? Don Allah ku faɗa min. Suka ce da ni, ka sani cewa mu 'ya'yan sarakuna ne. Mun kasance muna rayuwa a wannan wurin shekaru masu yawa. A kowace shekara muna tafiya mu bar gidan na tsawon kwana 40. Sannan daga bisani mu sake dawowa mu yi zaman shekara ɗaya cikin ciye-ciye da shaye-shaye. Mu shakata mu yi rayuwa mai daɗi. Idan ranar tafiyar mu ta zo mu tafi. Wannan ita ce al'adarmu. Kuma yau ne ranar tafiyarmu. Muna masu fargabar kada ka saba sharuɗanmu bayan mun tafi. Bayan mun tafi mun barka kai kaɗai a nan. A yanzu za mu baka makullayen gidan nan. Daga can cikin gidan akwai ma'aji. Akwai ma'aji guda 40. Idan kana so za ka iya buɗe guda 39 daga ciki. Amma ka kiyaye, ko da wasa, kada ka kuskura ka buɗe ma'aji na 40. Ma'aji na 40 daga ciki. Domin buɗe shi zai kawo dalilin rabuwarmu da kai har abada. Kuma za ka yi nadamar buɗe shi. Ranki ya daɗe. Sai na ce da su, na muku alkawari ba zan taɓa buɗe ma'aji na 40 ba. Ba ma zan kusance shi ba. Zan yi kamar yadda kuka bukata. A nan asubahi ya riski Shahrazad.